Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. To a nan muna neman afuwar masu saurare. Kasancewar jiya a inda muka tsaya, an sami tsallaken wasu shafuka a ƙarshen labarin. Don haka yanzu za mu tashi ne a inda ya kamata labarin ya ɗora, ba a inda muka tsaya ba. Muna kuma fatan za a yi mana afuwa. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. A bayyane Samira ta ce kai ina. A bayyane ta kuma cewa ba fuskar da Laila za ta samu har ta tunkari Aliyu da wannan maganar. Ta kulle maganar tata daidai lokacin da wayarta take ƙara. Ganin cewa Laila ce take kiranta sai ta ƙi ɗaga kiran har sai da wayar ta yanke. Sake shigowar wani kiran cikin wayar ta yi sanya ta ɗaga tare da kife Lailan da faɗin. Ta ga layar sannan kuma kayan da Aliyu ya kai wanki ba waɗanda ta sanya maganin ba ne. Da haka ta kwakwafe Laila, zuciyarta kuma na saƙa mata inda za ta bi ta sake samun waɗansu kuɗin domin kai wa malam warawara. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka raba mu da sharrin maƙiya da mahassada. Dahuwar mutum kashi na 60. Ɓangaren su Bilkisu kuwa cikin nasara sun fara zana jarabawa. Babu laifi, tana ɗan iya bakin ƙoƙarinta. Duk da cewa ita da kanta ta sani cewa ko da mahaifinta ne zai dawo duniya ya duba jarabawa, to ya zama wajibi a gare ta sai ta sami kari oba ɗin wasu, saboda rashin sef ba ƙaramin giɓi ba ne a rayuwarta. A duk lokacin da ta shiga makaranta, mutuwarsa sabuwa take dawo mata. Duk yadda ta shiga makarantar da ƙwarin gwiwarta, to sai ta je ta tamkar tayar da aka sacewa iska. Yanzu ma akan SUG chairs take zaune ita kaɗai bayan sun fito daga papers ɗinsu ta ƙarshe. Yau ta kasance ita kaɗai ce a zaune. Zaman da a kowane lokaci suka saba yinsa tare da Sef, a kodayaushe suna tsokanar junansu cikin nishaɗi. A yanzu kuma tunanin Aliyu take yi game da yadda Aliyu ya canza mata gaba ɗaya. Ko da wasa Aliyu baya shiga harkarta a yanzu, yau kusan sati guda kenan da fara jarabawarsu. Ko sau ɗaya bai taɓa gwada zai kai ta ba ko kuma ya ce zai ɗauko ta. Don haka sai kaɗaici ya ƙara yi mata yawa. Gashi kuma mama ta yanke dukkanin wata alaƙarta da take tsakaninta da baban su Samira, kan cewa dole ne ta rufe duk wata hanya da zai same ta, ciki kuwa har da wayar hannunta. Sosai mama ta yi mata kashedi a kansa, don haka ne ya sanya ta dole ko a cikin makaranta ta kasance tana ta famar kulle kurciya da shi. Idan ya bi ta can sai ita kuma ta ɓillo ta nan. A kasalance ta miƙe tsaye lokaci guda kuma tana gyara face mask ɗinta da yake kan fuskarta. Kamar yadda zuciyarta ke raya mata, hakan ne ta kasance. Kai tsaye keke napep ta tara zuwa gurin aikin su Aliyu. Ba jimawa suka isa farfajiyar asibitin. Ta sauka. A kan step ɗin da zai sada ta da ƙofar shiga ofis ɗin su Aliyu take duba agogon wayarta. A daidai wannan lokaci ƙarfe 4 cif. Kai tsaye ta tinkari ofis ɗin ba tare da nuna baƙunta ba. Sau 3 tana ƙwanƙwasa ƙofar ba a buɗe ba, sai a na ƙarshe ne wani ya taso ya buɗe ƙofar. Ga dukkanin alama yana ɗaya daga cikin majinyata. Daga inda take suka zuba wa juna idanu na 'yan daƙiƙu, kafin ya mayar da hankalinsa a kan rubutun da yake yi, yana kuma ci gaba da tambayar mutumin da ya buɗe mata ƙofa. Aliyu ya ci gaba da abin da yake yi tamkar bai san da ita ba, yayin da ita kuma ta tsaya kyam tamkar zane ta kafe shi da idanuwa. Bayan wasu 'yan daƙiƙu ya tura mutumin ya zuwa ɗakin sikainin ɗin da yake cikin ofis ɗinsa. A daidai wannan lokaci ne ita kuma Bilkisu ta ƙaraso ya zuwa cikin ofis ɗin, sosai ta sami guri ta zauna bayan ta tura ƙofar kamar yadda ta same ta. Hoton Aliyu da ke manne a bango ta zubawa idanu. Ga dukkanin alama hoton sabo ne, domin bata taɓa ganinsa ba sai yau. Sanye yake da riga irin ta likitoci, sannan wuyansa kuma rataye da abin auna marasa lafiya. Kansa babu hula, sumar kansa kuma ta kwanta baƙiƙirin da ita.
Duk da bai yi dariya ba, amma dai hoton ya yi matuƙar kyau sosai, tamkar ka kira shi ya amsa. Ta shagala da kallon hoton nasa suka fito daga ɗakin scanning ɗin. Ya gama rubuce-rubucensa sannan ya miƙa wa mutumin. Bayan fitarsa da kimanin minti 5, sannan Aliyu ya kalle ta tare da faɗin ya aka yi. Shiru ta yi bata bashi amsa ba, illa kawai wasa da take yi da hannun jakarta. Jin shirin ya yi yawa ne ta ce masa babu komai. Ya ce mata to tashi ki je, masu komai nake dubawa ba marasa shi ba. Bata ce komai ba kamar yadda bata amsa ba. A tsawace ya ce mata ba kya ji ne? Ta ɗan firgita kaɗan, lokaci ɗaya kuma ta miƙe haɗe da share hawayen da suke sakko mata a kan kumatunta. Ya bi ta da kallo ran nan a haɗe tamkar dai wanda ta shaida masa gobe ne fa ranar mutuwarka. Zo nan, ya faɗa cikin murya mai kauri a daidai lokacin da take ƙoƙarin murɗa handil ɗin ta fita. Kamar jira take yi nan da nan ta dawo har zuwa gaban babban teburinsa da yake zaune ta tsaya. Har ya zuwa lokacin bata daina share hawaye ba. Me ya faru? Ya tambaye ta. Cikin kuka ta amsa masa da babu komai. Shine zaki zo kina yi min kuka? Wani abu ya faru ne a makaranta? Kai ta girgiza masa alamar a'a, babu komai, babu abin da ya faru. Ya tsare ta da idanuwa na 'yan mintuna yana kallanta, kafin daga bisani ya ce mata, yau mai ɗaukar taki bai zo ba ne? A razane ta janye hannuwanta daga kan fuskarta tana kallon shi. Shi ɗin ma ita yake kallo ba tare da ya janye idanuwansa ba. Bai ta ce komai ba, shi kuma bai ce komai ba. Jin shirin ya yi yawa ya sanya shi ya ɗora da faɗin. Ba kya jin magana kwata-kwata. Abin da ya faru da ke bai zama izina a gare ki ba har yau? Yanda ya ƙarasa maganar sai maganar tasa ta kashe mata jiki. Dalili kenan da ya sanya ta ɗauke idananta daga kansa. Ta mayar da idanun nata zuwa kan fayil ɗin da yake zube a gabansa da takardu. Ko da yake rayuwarki ce ai, za ki iya yin duk abin da kike so da rayuwarki. Babu wanda ya isa hana ki abin da kike so da ita. Tsakanin miƙewarsa tsaye da kaiwa ƙarshen maganar tasa ba a san wanda ya riga wani ba. Cikin sauri ta juyo haɗe da riƙe hannunsa ganin yana niyyar fita. Tsayawa ya cak yana kallon hannunsa da yake cikin hannunta. Cikin sauri ta saki hannun nasa tare da faɗin, don Allah kar ka yi min mummunan zato, dama daga kai sai Hajiya ne kuka gaskata, ba haka kike so ba? Yayi maganar tasa cikin faɗa. Wasu sababbin hawaye ne suka sake zubo mata ganin yadda ya ɗauki abin da zafi. Ga magana tana sanyi, amma tamkar wadda aka rufe wa baki, hawaye ne kawai suke fitowa daga cikin idanun nata. Kallonta kawai yake yi, fuskar nan tasa cike da ɓacin rai. Sannan ya nufi bakin kofa bayan ya ja dogon tsaki. Da sauri ta sake riko hannunsa ya juyo a fusace zuba mata jajayen idanunsa da suka canja launi saboda tsabar tsananin ɓacin rai. Kai ta ci gaba da girgizawa bata damu da hawayen da take zubarwa ba tare da ya amshe hannunsa da ke cikin nata ba. Ya ci gaba da cewa, ni ban san abin da yake damin ki ba, ke dai kawai ke ce ko da yaushe ke kaɗai ce. Kawai ki gaya min idan kina son yin aure ne. A wannan lokacin kam auren take so domin ta san ko babu komai shine kwanciyar hankalinta kuma shine salama a gare ta. Ko babu komai za ta samu martaba da daraja ta matar aure. Kuma idan tana ɗakin mijinta za ta fi natsuwa fiye da yanzu. Sannan ko babu komai idanuwan mutane za su ƙaura daga kanta za su koma wani guri na daban. Amma yanzu kam idanuwan mutane a kanta suke. Motsi kaɗan da ta yi sai a ce ta yi ba daidai ba. Amma idan ta yi aurenta fa duk wannan abubuwan da suke faruwa da ita za su zamo tarihi. Sannan a hankali ta shiga gyaɗa kanta alamar A. Cike da mamaki ya tambaye ta, auren kike so? Kanta ta kuma ɗagawa alamar E, saboda kukan da take yi ya ci galaba a kanta, ba za ta iya yin wata magana ba. Hannun sai zare daga cikin nata cike da mamakin amsar ta bashi, ya mayar da hannayen nasa akan kirjinsa, ya zura mata idanu yana kallanta. Kallanta ya ci gaba da yi cike da mamaki kuma yana kallon yadda take zabga kuka, tamkar wadda aka aiko mata da saƙon mutuwa. Tausayinta ne ya kama shi. Hannunta ya kama tare da miƙar da ita, ya zaunar da ita akan kujerar da marasa lafiya suke zama idan su zo. A lokaci guda kuma ya janyo ɗaya kujerar ya ajiye a kusa da ita suna fesin ɗin junansu. Yanayin yadda yake kallonta ne bai san lokacin da wani guntun murmushi ya sille masa ba, duk da cewa iya kumatunsa ne kawai ya lotsa, ba tare da ya nuna alamin yayi dariyar ba.
To jama'a, duka kuma anan za mu dakata sakamakon ƙurewar lokaci, sai kuma idan Allah ya dawo da mu mun zagayo domin ci gaba da wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu mai suna Algaita Media YouTube, sannan kuma ku ci gaba da kasancewa da mu akan sabuwar tashar mu mai suna farin ciki Hausa Novel. Dukkanin su suna nan akan tashar YouTube Algaita Media TV da kuma farin ciki Hausa Novel.